ke nake yaba. So on the beat haka yake. Yana na Fatima ke nake yaba. Nana Fatima ke nake yaba. Yana na Fatima ke nake yaba. Nana Fatima ke nake yaba. Ayyu ya kayyumu kai nake kira ba ni tallafin ka Allah.
nake yin yaban shi na saba. ke nake yaba. Tunda rabu ku yake so dole habibu masu san ku ne da riba. Ke nake yaba. Ke matattarar isa ce gani gare ki dan isar Imamu Ali ki da dan himma. Nana Fadima ke nake yaba. Yau batu cikin isarki ya zarta sani masu yin yabo ku dage. Ke nake yaba. Ku yi ta nuna martabarta da yawan baiti so a zuciya ku dage. Ke nake yaba. Tunda santa arziki ne tilas mu faɗi ba batun ziki ya toye. Ke nake yaba. Ya abar yaban halitta in zarta sani na Fadimar mu ita ce na Fadima. Nana Fadima ke nake yaba. In ana batun isarki sai dai a rufe dan ba za a bayyana ba. Ke nake yaba. Jumbure cikar mugami ya maulati masu kyan jiki da haiba. Ke nake yaba. San su Fadima akida shine matsaya masu so kuma salama. Ke yaba. Ko ana ruwan masifa kada ku yi juyi santa za ya sa asiri na Fadima. Nana Fadima ke nake yaba. Ummadan cikar isarki ba ni lamani in taho garin Madina. Ke nake yaba. Sake sai ta zuciyar tau don abanki in yabanki kar na daina. Ke nake yaba. Al-Sadiq yake yabanki bai da dabara to ki sake mai ramana. Ke nake yaba. Kaga shekuwai su umma shi ke baitin